na subscribe Jibril B Umar TV. Bismillahirrahmanirrahim. Jiki magayi kashi na 3. Ni Maryam Isa nake karanto muku. Barin Abubakar garin Galma bai isa ko ina ba sai garin Zauna da Shirinka. A yanda ya shiga garin bai san kowa ba, gashi kuma a gaje yanayin bishiya ya zauna yana hutawa. Sai an hango wani mutum yana zuwa, ya tashi ya tare mutumin, yake ce masa, ina tambaya ne dan uwa, ni bako ne ban san kowa ba garin nan, ina tambaya ina ne kasuwa ko kuwa tasha inda ake sauke baki. Sai mutum ya ce masa bai san ko ina ba shi ma. Haka ya wuce ya kyale Abubakar yana tsaye, take kuwa ya koma ya je zauna abunsa yana jiran wani ko da zai ganshi ya sake yin tambayan. Bai jima ba kuwa sai hango wata yarinya yar budurwa tana wucewa, ya kwala mata kira amma ta kita waiwayo. Nan take sai ya miƙe ya nufi yadda take domin ya je ya yi mata magana. Yana zuwa kuwa sai sha gabanta ya ce mata, yan mata barka dai. Ta kita amsa masa tana kallon sa kawai. Sai ce mata, tambaya nake yi, ina ne kasuwan garin nan, ni bako ne. Sai ta kwale ihu ta tsorata da ganin nasa. Shiko ya ce mata, menene na kuka kuwa? A nan ta ruga guje ta kyale shi abunsa. Ita dai wannan yarinyar da shigar gari bata tsaya ko ina ba sai gidansu. Bayan ta isa gida sai ta wuce gidan mai gari domin ta sanar masa. Zuwan take da wuya, fadawa suka ce mata me ke tafi da ke yarinya. Sai ta ce musu ai ta zo wucewa a bayan gari, sai wani kwarto ya tare ta yana da mata tambayoyi. Sai suke tambayanta to ya kamannin nasa yake. Ta ce a'a ita bata taba ganin sa ba a garin nan ba. Daga nan kuwa dogarawan mai gari suka miƙe domin su je bayan gari su ga me yake faruwa ne, wane ne wannan. Da zuwa su kuwa suka yi shi Abubakar yana zaune a gindin bishiya, yana ganin su da bulalu sai ya razana. Yadda gidan bakkonsa zai ruga guje sai ɗaya ya ruga ya cike shi, ya ce masa kai ko wane ne, me ya kawo ka wannan garin, kuma me yasa ka tare wannan yarinyar da ta kai kara a garin mai gari, me kake nufi da ita, ko dai baka magana ne? Abubakar ya shiru ya razana gaba daya yana kallon su. Nan take ɗaya daga cikin su ya zabga wa Abubakar bulalar da ke hannunsa, ya ce masa ka yi mana magana mana, me kake nufi ne? A nan da suka kama Abubakar suna jin shi a ƙasa har zuwa cikin gari kuwa. A yanda suka shiga da shi gidan mai gari, sai mai gari ya ce masa kai ko wane ne kai? Sai ce masa ni bako ne, na zo garin nan ban san kowa ba, shine nake tambaya ina ne kasuwan gari ko kuwa tasha inda zan samu sauka. Daga nan da sarki ya ce lalle wannan yaron akwai alamun rashin gaskiya a tattare da kai, yasa aka karkame Abubakar aka kashe gurin ajiyar masu laifi. To masu sauraro, saboda ganin lokaci za mu dakata a nan, sai gobe Allah ya kai mu, ku danna subscribe kar ku manta.